Aure ginshiki daraja duka naji tana cikin aure. Aure ginshiki daraja duka naji tana cikin aure. Ni rabbi ubangiji ya tabaraka Allah mai sama, wanda ya ce biyo aure darajar mu ta girmama. Ni bi ko hudu kuma mun ga da gardama. Mi ɗaya zai fi kyau jama'a mai rige sunna bace aure. Aure ginshiki daraja duka naji tana cikin aure. Gana gun bikin ku amarya da an gwada sallama, zan wasu baituka na amarya da an gwada lalama. Tun da yau ku hawa mizanin aure kun gama, ƙuri'ar ku daban take doki na ku yayi fice gurin tsere. Aure ginshiki daraja duka naji tana cikin aure. Sannan amarya yan lele ki shiga aure rahama, bako na sani shi yake cewa sai an jima. Ki ta farin ciki soyayya ta fi ruwan zuma, ki shiga inuwa kin gauda magauta masu yin kore. Aure ginshiki daraja duka naji tana cikin aure. Yanzu amarya ki zama yarga ta gurin miji, to mazarar rasin da yayi sai miki ki gwaji. In ki zai sanya miji na ki miki agaji, ki haƙuri zaman aure haƙi an wanki zai kare. Aure ginshiki daraja duka naji tana cikin aure. Kalli gurin biki ki amarya taron jama'a, dangi yan uwa da abokai na yin fara'a. Ki shiga da su yi kin zarta ga kyayo ba, ango ya zaki akan bishiyar so babu mai ture. Aure ginshiki daraja duka naji tana cikin aure. In kika je gida da mijinki ki zauna lafiya, takawa da kyau kiya kewa takin jiniya. Mai yaki ya so lalle shi zai gwagwarmaya, kin wuce na kiye zamarya ango na kiya kore. Aure ginshiki daraja duka naji tana cikin aure. Mai wakar ki ne yan Nasir fata ne miki, Allah ya tsare ki da sharrin masu bakin ciki, domin na sani ke ba kya daukar alhaki. Kuyi zaman ku lauke dango kuyi haƙuri akan aure. Aure ginshiki daraja duka naji tana cikin aure.